masalul ladina takazu min dunillahi awliya. Ana misalin waye? Ana misali ne akan mutumin da zai riki wani waliyi ya bar Allah. Ka rike wani waliyi ka bar Allah. Allah ka ceci imaninmu. Wato batan basira ya ƙare ga mutumin da zai ɗauka ɗan adam zai iya masa wani abu ba Allah ba. Bare har kai tunanin akwai matacce wanda za ka kira ya tashi ya biya maka bukata. Wannan ɓacewar basira ta kai. Allah ka tsare mu. Inda yana da rai ma ba zai iya maka ba, bare ya riga ya mutu. Allah yana misali akan riƙon waliyi ka bar Allah. Wannan ayar ba ta buƙatar wani tawili. Duk malamin da zai fassara ta babu shakka haka zai faɗa. Masalul ladina takazu min dunillahi awliya. Duk wanda ya rike wani waliyi ya bar Allah, to misalinsa kamar gidan gizo-gizo ne. Kaga gidan gizo-gizo bai samar da komai ba. Wato Allah yana cewa kana wahal da kanka ne, kana aikin banza.